yanzu wannan ma da suka yi a wani binciken an ce 550 aka turo a cikin 600 saura 50 suke bi. Kaga a ce don kuɗi su take ce mata wance ga wasu fa sun zo za su kashe mu, sai take cewa ba kuma wasu bane su Umar ne, ga Umar ya zo zai kashe mu. Saboda haka mata tana ta hello ashe tana wannan magana yan ta'addan sai suka hau kanta sai ta yadda wayar maganan ma da take ashe wayar tana kasa, matar tana ta hello sai suka zo, suna zuwa sai ita suka kashe ta, ita ce last kisa. Ni sunana Abdullahi Hamza, ana kirana kuma da mai Kano. Ne dai muƙaddari daga Ubangiji. Muna zaune kwatsam duk wannan abin ya faru. Kowa ni na dawo ma gida da a wajen karfe 2 tare da shi muka yi sallar azahar. Yana gabana ina bayansa muka fito daga masallaci sallar karfe 1. Bayan mun fito babu wanda ya san ma abin da yake faruwa, ashe shi wayarsa a kashe take, ana ta kiransa wayarsa a kashe. Sai kaninsa Umar wanda ya tafi dan bata daurin aure tun safe, to shi wa'anda suke ta kiran baban a waya sai shi Umar din suka samu, shi ma dawowarsa kenan a wajen Dawanau aka fara neman sa, aka fara wayarsa. Wani Isa yake tambayar ina baban, baba ba waya, shine bugo Umar din waya yake tambayar sa, ya ji yana Lagos, ya ji kaza haka ne. Sai Umar din yake cewa shi ma bai sani ba, to da har ma ya tafi gidansa ya kai ɗansa a babun, sai ya ce bari ya yi kwana ya dawo kofar Nasarawa ya samu baba. Da ya zo kofar Nasarawa ya samu baba sai yake ce da baba zo mu tafi gida. Baban sai ya ce ya ina kanti zaka ce na zo na tafi gida, sai ya ga dai bai bada shi go ahead din ya tafi gida ba, sai ya ce ka zo gida, an ce an yi kaza a gida. Nan da nan cikin minti 2 sai ya kulle shago suka tafi gida. Suna zuwa gida mutumin nan sai ya tarar gaba ɗayan iyalansa, matarsa da 'ya'ya 6 an kashe su kawai. Da ya tarar da wannan an kashe su, ga kuma 'yan sanda da al'ummar gari ana a cikin gidan ai wannan an rasa su wane ne suka zo suka wannan abu. Saboda haka sai baba ya faɗi, aka ɗauke shi aka mai da shi. Wa kenan? Shi baban mijin matar da aka kashe da 'ya'yan. Aka ɗauke shi aka sa shi a gefe, aka zo dai ana ta harkar ma'aikata, aka kwashe su aka kai su tafi da su asibiti. Aka je asibiti kowa ya rasu, mutum 7. Saboda haka aka dawo ana ta dai ƙoƙarin ya za a yi har sallan magariba aka je aka kai su makabarta. To kamar ya aka gano waɗanda suke wannan aika-aika? Ai labari nake baka. Da aka je makabarta aka dawo, ashe DPO na kokun botsa ne yana kofar gidan mutumin nan. Last call na mata da za a kashe, ashe ta kira makociyarta saboda ta kira mijinta wayarsa a kashe, ta kira kanin mijin yana hanyar dan bata akan babur bai dan waya ba, sai ta kira wannan suka kashe ta. Mata ta rasa yadda za ta yi, ta fito ta zo kofar gida, mace ta ga gidan a kulle, sai ta ce to daga ina wannan take mu magana, ba ta sani ba. Ba a samu waɗanda suka iya shiga gidan suka ga me yake faruwa ba? Ina kai ka, ashe ita mata ta kira kuma wani kaninta yana tahowa, da yake tahowa kawai sai aka ga mutum a saman kwano. Kamar menene alakar waɗanda ake zargi da kuma su mamatan? An ce mamata wacce aka kashe uwar yaran ƙanwar babanta, ita matar da aka kashe ƙanwar babansu ce. Da shi wanda ake zargi Umar? Da wanda ake zargi ya kisa. Na'am. Ƙanwar babansu ce.
To ita zuwa ce last yanzu born a gidansu. gashi ana gudanar da bincike, menene fatan ku musamman ga hukumomi da kuma Ai ɗaukar mu mataki? mun gode ma Allah, mun ƙara gode ma Allah, mun ƙara gode ma Allah da Allah ya yi mana ma babban liɗifi a farkon daren da aka fara wannan bincike, duk aka samu wanda suka yi wannan abu. Kuma sun ansa wa hukumar 'yan sanda a Bamfai cewa su suka yi. To muna so don Allah don annabi hukuma ta buƙa ci gaba da bincike, tunda mu muna zargin har yanzu akwai ragowar mutane. An ce kamar wanda ake zargi musamman wanda aka samu, ya amsa cewa shine wani kisa kwanakin baya, kuma ana tunanin kamar ba wannan ne karin farko ba da yake kisan kare Ba dangi. shi ne na farko ba. Kamar kun san wani labari makamancin waɗannan bayan waɗannan da Ni suka dai faru? ina da guda biyu, akwai wata yarinya da aka ce an kwakule mata ido an komai, ashe su ne. Ya ma gaya wa kwamishina da muka je gidan kwamishina a daren. Sannan kuma da wani kisa da na wanda aka ce an yi a ko'ina ne an kona gidan, ashe duk su suka yi. Me kuka sani game da irin waɗannan ayyuka da suke yi, wanda wasu na alakanta abin da kamar aikin asiri ko tsafi? To, ni dai ba na ce ba, sai abin da bincike ya nuna. Sai abin da bincike ya nuna. Tunda wannan abu da suke yi, ai ba wani kuɗin Baya ba su kuɗin wanne. wanda ake zargi an ba su An ce 600,000. wani ne a Saudiya, shi yana Saudiya, amma duk wannan abin na family din shi yake sa su kisa. Idan suka yi me suke so su cimma? Wai suna so ne dangin su ragu, su ya dawo su ne za su ci gado, su 'yan tsirari don su samu kuɗi da yawa. Kamar su dama suna da wata dukiya ne ko kuma shahararrun Wallahi mutane ne? wallahi ba su da wata dukiya. Mu dai abin da ake gaya mana kenan a tunani, sai nake cewa to ai wannan tunanin wa ya san wanda zai riga mutuwa. Amma idan za su yi tun da shaye-shaye suke yi sai sun fita daga hayyacinsu, don a ɗakinsa ma baka ga kwalaban shaye-shayen ba. Shi wannan Umar ɗin baka gansu ba. Zuwa yanzu me kuke fata musamman ga hukumomi dangane da wannan lamari? Mu muna neman hukuma saboda Allah da Annabi ta ci gaba da bincike, ta ci gaba a zurfafa bincike, kuma dan Allah dan Annabi muna kira ga hukuma da a yi adalci a kankaro mana wannan abin da yake damun mu. A kankaro da wannan abin da yake damun mu. In an same su da laifi yadda suka faɗa, to a yi musu hukunci daidai da abin da suka yi mana, dan Allah dan Annabi.